yadda za ka gano ana bibiyan wayanka. In ana bibiyanka, ya za ka gano wane number ne yake bibiyan naka? Ya za ka yi cancelling ɗin number da yake bibiyan naka? Insha Allah zan mana bayani akan yadda za ka yi ka gane dukkan komai. Ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa a daidai wannan lokaci. Da farko, in kana so ka gane wa yake bibiyar ka, za ka danna #21# sai mu senda. Yawwa, to yanzu kaga ya ce mana call forwarding, connection problem or invalid IMEI code. Ma'ana ba mai bibiyan ka. Yanzu in muna buƙata kuma mu gane cewa an samu wani waya yana bibiyan ka, ya za a yi ka yi cancelling ɗin wannan number? Ya za a yi ka gane wane number ne mai kiran naka? To shine mu danna *62# sai mu kira. Yawwa, a nan gashi nan call forwarding, kaga voice not forwarding, data not forwarding, pause not forwarding, message not forwarding, sims not forwarding. Duka dai gashi nan ba wanda yake bibiyan ka. To idan kuma ka samu ana bibiyan naka, ya za a yi kai cancelling? A nan in kana so kai cancelling, za ka danna #002# sai mu sending. Yawwa, gashi nan ya nuna mana call forwarding erasing successful. Yawwa, in wannan shine zuwanka na farko kallon bidiyon namu, ka mana subscribing, ka mana liking, ka yi share sauran mutane su amfana.